Baba ka san hanyar nan akwai 'yan sanda fa ya aka yi muka biyo ta. A'a to kai in banda abinka ai dole sai ta nan din zamu biyo. Kai Allah zai tsare mu. Ka bari in dai 'yan sanda ne Allah ne zai tsare mu ai. Kuma ka san da sun tare kuɗi suke ansa. Kai kofur wallahi kwana biyu ba kuɗi fa. Tun mun makale hanyar nan ba a bi sosai. Ai ka bari Allah ya kawo wani, Allah kawo wani yanzu. Ai yau kai ku tsaya mana kai ku tsaya. Ana cewa ku tsaya ba za ku tsaya ba. Ai kau tara ta hau ku dole. Kun yi kokarin buge dan sanda. Yalla bai motar ta mu ce ba burki sosai. Ni ka ga mun ba burki kai dan ubanka me kai dan uba da wani mugun kai. Sai ka ci ubanka. To kai na dawo kanka tara ta hau ku dole sai kun biya tara in ba haka ba kuma za ku haɗu da hucinmu. Oga za ka ce tara ta hau kanmu ba abin da... Dan sanda na faɗi kana faɗi mu je. Kusa don Allah kai haƙuri. Tuka motar nan mu je na gaya maka. Yalla bai ka san sha'anin rayuwa yanzu ba kuɗi wallahi don Allah ku taimaka mana yanzu ma nan asibiti za mu je kai haƙuri. Ina ban san haƙuri ba ban san wani haƙuri ba ka tuka mota mu tai kawai. Ko bisa motar ta ki tashi ya za a yi kenan. Ko ba ta tashi ba ai za a gungura ta taje. Ko baya za a yi kenan yanzu. To tun da ta ki tashi yanzu bari mu sauka mu turo ko in ta tashi sai mu je. Ofisa hito mu je. Yawwa ofisa shaf turo mu je yawwa. Kai ku tsaya mana ku tsaya kai ku tsaya in fa na